janye duk shamaki, ina tunani nake dare da rana ga tambayar kaina. A so da kauna ta zamani ta sani na rauni, kuma ina furta a kaina ne so ya saka na sanani. To idan so ya zama na cuta, me za ya zama magani? Kin kabar na kaza na zautu da kin san jiki da jini, haka ce miki na kwace yau so na ki ne ki sani. Bani so ki kabar na a so da zuciya ta buga. So kin gama haɗin zuciya ne na riga na kamu, ba ruwansa da wane ne kai za ya saka ka damu. Ko a ina zan ce ke ce da yarda kara jikanmu, daure ki bani gurin kwana kura ki mini damu, domin soyayyarki guna ba ta misali. To a zuciyar ki min guri, hakan zai fi da na haɗari. Kika ce a azimin ciwo sayin ba, ki zama mai min uziri ne abubuwa ba nazari. Ki gana san ki ya zama sira kan tuntuba, to jini kanki na ɗau gudiri. Ko zan amin duka a gari, umarnin in barki a'a ba zan bi shi ba. Dan kauna a zuciya ta yi da shi ba ta kike ba. So da ni abinda kwai ciwo wanda ka so bai so ka ba, ki tausaya. Zan so ki tausaya. Ki min dawo dawo, dawo dawo, zan so ki mini dawo dawo, ki sani in bar kai kawo. San ki a zuciya yayi daɗuwa, ko da sakan baya rabuwa. Ta ko ina ya san damuwa, ina tafe ga yawan gaguwa. Ganin ki so sai ya zama sabuwa, rashin ki gona ina kewa.